kira alkhairi, malami ne shi kun sani ba baya shari, zai yi mana kam ayyuka fa baya gori, nemo marke ko saboda me yin tari, kai o'o ai kafiyin kalar yan mori, mai siririn ai wuya kamar dan kyauri, Mahmud Muhammad na san ba alkhairi ne, ga mai ilimi ne ba ai mutum na mutane, ga hamshaki ne mai alkhairi ne, ai ba za mu sake ba idan baya zamba, kun san kun duba haske na mutane, sannan mutumin ne alherin ne dai. Gezawa mu fito, gabasawa mu fito, zaben yanci za mu yau ba za mu sake ba. Kwarkwasa da mai giji abokan gaba, gugan karfe ba ka kwarkware dan baba, itace a wuta ku sani ba za ya kici ba, duk wanda ko bai san ruwa ba zai tsafta ba. Mahmud Muhammad na san ba ka da zamba, kai o'o mai son kuɗi ba ka koma ba, alkhairi mu za mu bi ba za mu kibi ba, duk daɗin kauci ba zai kalar rogo ba, daɗi na maɗi ai ba zai kamar zuma ba, kodo dukiyarsa ba za ya manta bara ba, batun ruwa da wuta kun sani ba a shirya ba, duk ƙarfin kura ba ta yi kamar zaki ba. Muhammad Mahmud na san ba ka zamba, APC ce jam'iyyar ba za mu bari ba. Zabo mai cera ba kai kamar toro ba, Mahmud Muhammad na san ba ka da tsoro, gaya na bura adan ka kai ba da gero, batun ajiya wake na su ya baka kwaro, dadin tukin ai direba fanta miro, batun alkhairi ai nake kuce mun goro, Mahmud Muhammad na san ba ka da kwauro, batun lissafi ai kawai kuce mun zero, Mahmud Mahamuda na san ba ka da tsoro, a gafincin naka ba a hada ka da sauro, cikar bakin tawada ai kawai a sa mata karo, mu alkhairi za mu bi ba za mu kibi ba, domin ai babba zabe ne babba, APC babba, Mahmud Mahamudan dai. Gezawa mu fito, gabasawa mu fito, zaben yanci za mu yau ba za mu sake ba. APC ce jam'iyya ce, APC ce mun tantance, ai ba kushe ba wani mai zance, mu fito zabe wane ne zaɓin mu Mahamudan dai, har yara har manya Mahamudan dai, yan makaranta ma ai Mahamudan dai, yan kasuwa ma Mahamudan dai, talakawan yanki duk Mahamudan dai, in ba mu gane ba APC ce alkhairi ce, in mun tantance ai ba zance alkhairi ce, APC ce ai ba canji, Mahmud Mahmud a kanzi zaki ne babba. Mahmud Mahamuda na san mai gabasawa, Mahmud Mahamuda na san mai gezawa, APC ce jam'iyyar mutan talakawa, kai ko mushinan kasuwanci dan talakawa, Mahmud Muhammad babun talakawa, kowa ya sanyi mutum ne fa na kowa, kai ko mushinan sufuri da masana'antu, duk wannan aikayi ne fa dan talakawa, Mahmud Muhammad na san mai talakawa, karar rawa ai jarika fa dan talakawa, maza har mata dukkaninsu sun karbowa, ka gyara mana famfuna fa dan talakawa, ka biya wa ɗalibai fa ai kudin jarabawa, in kai ne ka manto fa garkuwar talakawa. Gezawa mu fito, gabasawa mu fito, zaben yanci za mu yau ba za mu sake ba. Fada alkhairin ka nake na ɗan nanata, in kai mana sababbin aji mu je makaranta, ga gyaran ai hospital mu je mu yi bauta, aka zo bango ma ai gari karen gyara ta, zo bango ai ba wuta bare faruwa ma, daure fa ka ja ai kwadon mu dan lankirta, taran su koma ka kauyuka fa ka gyara ta,
dawo mana aikan wuta garin zangota kuri'unka ai mun rike mu dan alkinta na saba miya babba a cikin wakata dalladin gebawa ma cikin wakata ga dadin ai duniya cikin wakata ai ko ina ai kaya aika na bajinta ga karafe ma fa ai cikin wakata lokal gamman ai fito ki goga waye alhaji mahe mai baka maza fa hawaye garin dangana gaba ku da hawaye hayaki ne ke fa'ido gubar da hawaye zan yi magana kar a ce bana ya hasahe mai alkhairi ne ba kun gaba ya janye madubin al'umma fa kauyuka fa ya birni ya ban mutu zani fannan mai tsani kun san mai karfi dan majalisa na jiha alhaji falbu dan azumi bakirai ku ga gwalbu baki ne hi kun sani ko bahi da tsoro aikan alkhairin sa kun fice ai ero fatan alkhairi nake kuce mun goro sai kuce mun goro Gezawa mu fito gabasawa mu fito zaben yanci zamu yau ba za mu sake ba APC sai kuce da ni alhaji Aminu baban fati shi ne gamto manga yaro ajiyero babu kada ko langa nisba ni kiɗa la ku kai ka dokan ganga noman sa'ar fa kawai a samu jinga barna da yawa ai kawai a samu jinga domin an da ai rike a samu ganga mai alkhairi ne fa kun ga baya duba yaro mai kiri ya fahi yake yin langa an fahana shi sai ya ce ku yi duba APC ce alkhairi ce mun yi dace mun tantance zaɓin Allah ce ai ba kushe yara har manya APC ce garar da kamfai Muhammad Sale ne ya zamto na kamfai da shi ke yin yawo baki dai kuma ga kudan aileko tsowa ga shi da koko bai kura mu koko na san fa kiɗan tambari a kewa koko alkhairi ne kun sani ko ba ba miko fulani kun san ba su yin sake fa da koko baki dai mun san ai Muhammadin Salan dai har ma kuma ai kauyuka Muhammadu Sale in kowa kam ai ya sani ba baya falfal mai alkhairi ne baya banawa talakawa ku taho ku yo karbowa gahi ya zamto fitila kwata kowa mu fito ba gare shi domin ya tayawa Gezawa mu fito gabasawa mu fito zaben yanci zamu yau ba za mu sake ba bayan na ciyama Amin Musa jijitar ganin fitilar kowa ayyatar liman ke harbi shi ma ya yautar dan haji ya bango shi ma ya yautar ya fadawa ma shi ma ya yautar ni bango mai waka ni ma na yautar fitilar kwai fadin ta aife da kalanzir kowa ya san ba za ta yi barni nazari na mutum ni ne fa ai aikinsa duk wanda ya dace kun gaba ya gasa gasan fa waziri gatan gabasawa talakawa kowa ya san aikowa mai alkhairi ne shi baya fa hanawa to APC ce jam'iyyar ba za mu bari ba honorable Hassan Joda MD kafin hima gatan talakawa rijiya ba da daɗi wuyar ta ayi haƙawa kai ma tauraro ne kaga kayi ɗagawa in taimakawa na kasan ka bu mafi ya ɗagawa in Allah ne gata in ba kowa ne ba iban waro ko in ba kowa ne ba APC ce dai alkhairin ce dai yara har manya fanfan APC dai Muhammad na fanfu mai alkhairi baki ne da shi amshaki ne ji baya yin tsoron kowa
shuwa ba girai ne dai al'umma dai sun fahimci kowa daidai abdulkadir ma amshaki ne kowa ma ya sanyi mai alkairi ne magaji digin lohi ma ya yi fice rabili kiyawa ma ai ya yi fice umar zaidawa ma ai ya yi fice honorable fadigin loma ya yi fice umar lida hajiya rabi ta yi fice kowa ai ya fanta bace ce fice ayuba mazan gudu babba dan babba mai alkairi ne hima baya zamba ya rike kowa ai baya yin bamba mati baciro man hima ya yi fice